Ga mutanen da suke so su dinga yin trading na cryptocurrency da kuma mutanen da suke so su dinga samun riba sosai suna yin buy and sell na cryptocurrency kuma suna samun riba, ko kuma mutanen da suke so su koyi wannan harkar ta cryptocurrency idan baka samu ka iya wannan harkar ta cryptocurrency ba kuma kana so ka iya trading na cryptocurrency domin kai ma ka dinga samun riba akan wannan harkar ta cryptocurrency. So insha Allah akwai group din wanda muka bude, wanda a cikin wannan group din duka zamu dinga guiding mutane. Group ne guda biyu, wanda group guda daya zai dinga ba mutane signal na cryptocurrency, kalan coins din da ya kamata ka je ka siya kai trading ka je ka samu riba, ko kuma coins din da ya kamata ka je ka siya kai welding. Sannan shi kuma group na biyu, group ne wanda zamu dinga koya mutane wannan harkar ta cryptocurrency, zamu dinga muku bayani akan candlestick, sannan kuma zamu dinga koya muku trading a kalan manyan exchange na cryptocurrency wanda ake samun riba. Sannan kuma wannan group din ba iya cryptocurrency bane koya mutane. So a cikin wannan group insha Allah zamu dinga koya mutane forex trading, da kowa da kowa shi ma zai iya forex trading kuma kai ma ka dinga samun riba. Sannan kuma akwai coins da dama na cryptocurrency, kalan coins din da ya kamata ka je ka siya kai welding, ko kuma kalan coins din da ya kamata ka je ka shiga kasuwa ka je ka trading coins ka je ka rabar shi. So in Allah da idan ka je ka duba kasan wannan bidiyon zaka samu link na Google Form mu, wanda insha Allah idan ka shiga cikin Google Form din zaka ga duk wani bayani da kake nema cikin wannan group din. Sannan kuma gaskiya wannan group din ba wai normal group bane, wannan group din VIP group ne, so kowa da kowa zai shiga. In Allah idan ka je ka shiga cikin Google Form mu duk wani bayani da kake nema a cikin wannan group din Allah duka zaka samu. Idan kai ma kana da interest so kai ma zaka iya shiga cikin wannan group din. Wannan group ne wanda in Allah da kowa da kowa zai dinga samun riba na cryptocurrency, haka dinga samun coins masu kyau wanda ya kamata kai trading, ko kuma coins wanda ya kamata kai holding, ko kuma trading na forex wanda kai ma insha Allah za mu koya maka.